ɗaurin gona ko. Wai kun san me sa an tara ku a nan wajen kuwa? A'a, yakin faɗa. Alhamdulillah. Kun san ina masifan son yan fim. Ina son yan fim sosai. Kwarai kuwa. To duk mai so na a cikin ku sai ya zama ɗan fim. In kuma ba haka ba ko a hanya kan wanda ya ƙarna ya san ni. Turka shi. Wannan daraktan? Kwarai ko shi ne daraktan. Sirkai. Darakta, wannan ne ya zo bako ne yana so ya zama ɗan fim. Shahara irin ta Sadiq Mafiya, amma da bazarka yake rawa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Me ce wai? Ya ce gaskiya ne wannan. Sirkai. To shi ne yana so ya zama ɗan fim. Ma komai. Ina nan na kai tuna a duniya. Me ce? Insha Allahu za ka yi suna a duniya sosai. Kowa iya ɗanka. Ɗanka daga ɗunkutsina. Mene? Kowa sai ya ganka tunda har ka zo gurin shi. Kowa. Kowa iya ɗanka. Kowa sai ya san ka. Kuma zan ci ubana ba? Turka shi. Ka ba a nan huduna. Ai yana nufin cewa sai ka fi Nuhu. Ka bi danko. Danko? Zango. Ka bi kango. Ina fi waye? Zango. Waye ne? Gabon. Ina da wani ɗin da nan yi kwanan nan mai nuna mu ɗin ɗan dutse. Me ce? Ko wani fim da yake son zai yi mai suna Muricin kan dutse. Ai ko zai wuya hakowa. Dan gwada ka. Yanzu yana son ya gwada ka. Abin da na ɗaya yanzu, na ga dai an ɗiɗɗaman ɗanguna, na ɗiɗɗaman ɗanguna da na da ɗuɗiya. Turka shi. Lasa zaman ƙauna ki sa ni a zuciya. Zaman ƙauna ki sa ni a zuciya. Yawwa, no, an ɗinya. An me yake wai? Action! Wala yanzu kamar ce, hat! Zaman ƙauna ki sa shi a zuciya. Wannan maɓanna ne ma. Akwai ƙura. Wannan daƙiƙi ne. Me yake wai? Gaskiya ce kai fa daƙiƙi ne ba za ka kawo wuta ba. Na yin fama da ni. Na yi fama da kai. Ai ni ma ina fama da shi. Lalle Salaha ba ƙaramin muguwa ba ce. A nan gurin ma na gane zan sha wuya a fim. A yi ba ƙaramin wuya yan fim suke sha ba. In ban da ƙauna ma, ya za a zo ce na fim. Ga wanda ta kuma Allah ya ɗan dai. Wala yana magana kamar yara suna buga hammata.